Dawa, dawa, a'a, dawa. Barka dai, salamu alaikum. Ya gajiya? Dawa, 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 dawa. Ina gaisuwa. Da girman kujeranka dawa. Wallahi lafiya lau na ce kawai in gaishe ka ne. Ɗazu na wuce dawa, na ga kana kuma na ji kana cewa tun safe baka ci abinci ba. Dawa, ka ce tun safe baka ci abinci ba. Baka nemi abinci ka ci ba, amma nan ka zauna kana haba dawa, in baka ji tausayin kanka ba ma, baka ji tausayin iyayenka ba ma, sai ka ji tausayin kanka dawa. Ka ji tausayin kanka. Baka ci abinci ba tun safe, amma nan ka zauna kana ta zuƙa. Ba komai a cikin cikinka, amma ka zauna sai zuƙar abu kake yi dawa. Haba dawa, dawa ka ji tsoron Allah. Wallahi ka dinga cin abinci. Kuɗin nan da zaka siya abu ka zuƙan nan, ko gari ka samu ka siya ka sha, ai ya maka wani abu. Dawa a ji tsoron Allah. Ka ji? Ni na isa, ni ba wai ina ba wai irin wai shawara irin da wai shawara ne. Kawai dai na zo ina maka nasiha ne dawa. Ni na isa. Dawa, dawa, dawa. Da girman kujeranka. Ina gaisuwa. Awal ina kwata-kwata kawai nasiha nake maka. Dan Allah a gyara. Ya ji? Na gode. A gyara.